Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Kakan Munirat Abdulsalam. Yanzu na da kiran kaina maraji din nan. Duk da cewa ni maraji din ne. Oh, ni ba maraji ba. Anyway, yau na so in yi bayani that is very sensitive ma maza. Bayanin da nake so muku yau shine yawancin kuskuren da kuke yi in yazo wajen cin gindi. Zan irga wasu kananan kuskuren da kuke a kan gado, kuma matanka ba za ta iya ta bude baki ta gaya maka ba saboda tana shakkan yadda za ka yi reacting akai. Kuma waɗannan kuskuren in ka iya ka gyara su, za ka iya gyara abubuwa da yawa game da zamantakewarka da iyalinka. So ku bi ni ta YouTube channel ina Munirat Abdulsalam don jin bidiyon nan zuwa karshe. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan kuma akwai products din mu akan 09077871837. So kamar da nake faɗa, yau zan yi bayani akan kuskuren da maza kuke yi akan gado. Kuma majority of the time mata ba su sanya za su buɗe baki su gaya muku akan cewa wannan abun kuskure bane kuke yi, saboda kada ya bringin na ego ɗinku down. Kun ga na farko akwai maganar nono, akwai maganar shan nono ko wasa da nonon mace. So akwai maza da yawan da in suka kama nonon mace za su yi kamar suna dambe ne ko yaki ko bala'i ne. Ba haka bane, ba haka bane. Nonuwan nan suna so a rike su ne a hankali. In ka rike su a hankali, sai ka rika, akwai ina irin ma a ce kamar irin mata masu koda manyan nono, karamin nono ne, kaga kan dan wannan abun sakiya din nan, sai kai ta masa mata kan nonon din, abin da yake sakiyan kan nonon ta nan a hankali a hankali kana masa, dan taba kan tip na nipple dinta, kana taba kan nipple din, kai ta wasa da shi a hankali. In ma za ka sa bakinka ne, ka dan sa harcen nan kaɗan, sai ka dan ciza, sai ka dan lashe da haƙori haka ka dan yi da harcen ka kaɗan akan, kana sha kaɗan kana matsewa kaɗan nonuwan nan. Kuma tana da manyan nonuwa ne, kaya ya cika kirji kamar haka. So irin wannan, in kasance irin wannan situation din, wani sa'in gaskiya sai ka tattara su ga baki ɗaya da hannu ka ringa kun gane abin da nake nufi. Dukan ku kuna da matan kalan da kuke da shi. In kuma kana da karamin nono ne, kana son mai babban nono, za sai ka kara mata. Ba laifi bane, amma in za ka iya ka ciyar da su fa, kafin nan gobe ku zo ku ce Hajiya Munirat ne ta ce akan cewa in kara mata. Ba shine abin da nake nufi ba. To kun ga ɗaya daga cikin kuskuren da maza da yawa suke yi kenan, amma kuma mace ba za ta yarda ta gaya muku ba. Na biyu shine kawai daga ka zo sai ka shige ta zuru, ka tura buranka cikin durinta. Bari in gaya maka, in ka irin wannan mazan ne wanda kawai za ka zo kan mace, kawai daga ka zo tana kwance ka tuɓe mata kaya, ka tura buranka cikin durinta, kawai ka shiga ci hip. Ni dai ba zan ce komai ba, amma ba yadda za a yi a ce matanka ta gamsu. Bari in gaya maka gaskiya kenan. So in kana son ranka, kana son kanka, gaskiyan magana kenan. Sai kuma maganar lokacin kawowa, maza bari in gaya muku gaskiya, duk macen da za ka hau kanta, ka cita ka ce mata akan cewa ba ta yi motsi ba, ba ka ji wani sautin wani abu ya dan alamun tana kawowa ba, ba ta ciyu ba, gaskiyan magana kenan. Sai dai ko maybe tana maka karya, wancan kuma maybe ku kun saba abunku, amma kai ma zan gaya maka gaskiya, in dai ta ciyu dole zaka ji sign, zaka ji wani ruwa mai dan zafi yana fitowa, ta kawo kenan. Kuma duk kowace mace in bata kawo ba, ka kawo kafin ita, aje tafiya bai kai ko ina ba, sai kai ta mamaki in ta kira ka tolobiyo, kilan buran ka kato ne, kana gadara kai kana da katon bura, sai kuma gashi nan tazo tana ce akan cewa kai tolobiyo ne, baka iya cin gindi ba, sai kai ce akan cewa kamar ita ne take da matsala. Ba haka bane, kai ne kake da matsala. Ba ka sayawa ka jira sai ta kawo. Maza kun fi dubun da kuke wannan abu. Ku kawai ku zo ku shiga ku yi satisfying kanku da kanku, ba ruwanku ta gamsu bata gamsu ba, ya ishe ta bai ishe ta ba. Sannan bari in bude muku wani sirri kuma guda ɗaya. Bayan wannan akwai wani babban kuskuren da kuma kuke yi. Kuskuren nan shine in ya zo wajen cin shi karan kanshi,
yawancin ku abinda nake so ku gane, ita mace tana so ka yi wasa da ita kusan minti 30 zuwa awa 1. Macen da take son ka tana so ka kai ta wasa da jikinta kusan minti 30 zuwa awa 1 kafin nan ka shige ta. Kai mace ta fi so ta rika roƙanka dan Allah dan Annabi cini, yanzu na riga da na jika kawai ina jiran buranka. Shi yasa ku kuma matan na sha gaya muku akan cewa yana da kyau ki yi kokari a koda yaushe ki bude wa mijinki, ba kar ki boye mishi komai, ba iskanci bane kuma ba karuwanci bane. Ki gaya mishi yadda kike so ki ciyo, ki gaya mishi yadda kike ji zaki samu sha'awa in ya ciki. Ba wani abun magana boyewa a ciki. Ku kuke da junan ku, kuke da kanku, kuma ku kuke da gadon ku. So sai fa malam ka iya daga kan shan nonon nan zuwa lokacin da zaka tura buranka din nan, zuwa lokacin da za ta kawo din nan, kafin nan kai ma ka zo ka kawo, shine jarumtanka a matsayinka na ɗa namiji. Shi yasa nake so in taimake ku na kawo wannan product da ake kira zumbur na maza, saboda akwai mazan da yawa ba su iya rikewa har sai matan su ta kawo. Kuma kun san maganar da nake faɗa gaskiya ne, ku sai zumbur ku sha, yana ɗaya daga cikin advantages din kenan. Sannan akwai namijin da shi yana so yayi ta cin mace, yayi ta cin mace, yayi ta cin mace, yayi ta cin mace, yana ga kamar jarumta shine tana ihu, tana kuka, tana bari in gaya maka wani sirri, maganan gaskiya tafi sabilillahi. Kana cikin cin duri yana da daɗi, yana yauki, yana tsumulmuli, durin din yana ruwa, yana fita, yana kumfa, yana waye kana jin daɗi shi. Lokacin da durin nan ya bushe, lokacin da durin nan ya bushe, yana bushewa ka tabbata akan cewa ta riga da ta koshi ya ishe ta. To wasu mata baya wuce minti 10 akan su sai su bushe. Shi yasa sai ya zama kai ka kasa gane wato yanzu nan tana da ruwa, yanzu nan kuma ta bushe. Shi yasa yake da amfani a koda yaushe ita kuma ta sha maganin mata, musamman nawa, saboda ban san na wasu ba, nawa na sani. Akwai haɗin da aka haɗa mata zaka iya ka kai awa 3 kana cinta, kuma zaka ji cikin wurin din da ruwa yana nan yana cap kana cin durin nan sai dai ruwa ya taka ruwa a ciki, kaci zaka ji shi yana kan tap. Matan shi yasa nake gaya muku ku kuma ku yi kokari ku yi order na maganin mata na Wanderlust. Sunan shi Wanderlust din nan ba fa da wasa bane, Wanderlust din ne. In dai kika sha zaki ga Wanderlust a rayuwar aurenki, ba kuma cikan baki nake yi ba, maganan gaskiya ne. Ki sai Wanderlust, ki sha Wanderlust. In kika sha Wanderlust hajiya, zaki zo ki ba jama'a labari yadda durin ki zai koma. So sannan kuma akwai wani babban kuskure, wannan bai shafi maganan products din da nake sayarwa ba. Wai namiji ya zo wai ya bata wa mace rai, sai ya da sakiyan dare bai saya mata dan balango, dan sire ba. In kuma ku masu kudi ne, baka dan saya mata dan turmin zani mai kyau ba, baka dan saya mata dan shawarma ko pizza ko wani duka abin da ka san ranta yake so ba, baka saya mata ko da tsiren naira 100 ne alaji, ka saya mata ka dawo gida da shi, ka bata hakuri da shi. Mu mata sai da rarrashi wallahi. So da Allah dan Annabi ku rika gyarawa, in ka bata din nan sai dan faranta mata rai, sai abu ya sauko, sai a bude maka durin nan da kyau. Ku kuna son cin duri amma ba kwa so ku yi aikin cin duri. Cin duri shi ma baiwa ne. Next topic da zan yi kenan akan yadda cin duri ya zama baiwa. To sai na bar ku lafiya, ku yi kokari ku order products din mu akan 09077871837. Sai anjima.